Allah dai ya sauwaka yanzu komai haraka dai sai a hankali a da yan kasuwancin dai Etulwa mudi ya lahiya dai na gare ki haka wallahi babu lahiya yau sati ɗaya ko ina ban ce wurin kasuwanci to me hana miki zuwa wurin kasuwanci an ga to babu haraka abin komai ya yi tsaye sai dai a hankali gaske sai karan jiya na biya wurin sana'a ki babu doya babu kaji ina magana sai da doya da kaji jalli ya riga lankwashe abin da ya zama lankwasassaf to lehin kana wallahi lehin kana Etulwa sabon salo miya da kalanzir to Etulwa kadi ba ha gani lokacin da an ga to ana faɗar delegate ana faɗar delegate mai gida na honorable dan tungula babu irin faɗar da bai ma ba babu irin kiran da bai ma ba ka buga hannu a ƙasa kai kaga sabon Honda wallahi kai jama'a ba ka biyan mu dan talika gabe iman adalci ba wai dan talika ga kan jama'a shi dai alƙawali da yanda aka yi ne ta aka cika shi tungula ai ni na faɗa ma ka duba Etulwa ina mai tabbatar ma wallahi ka bi mai alƙawari ka duba ha gani ba Allah mudi wai gaban jama'a ga su gwamna ga su sarakai zaune ga manyan masu kuɗi na cikin jihar Kebbi wai bawan Allah ga ka hito da makulli ka ci jiga makulli ka ce ƴar tullo kana hito ka to ga mashin wai kana ne mai baka mashin a bada mashin wani ka gare su ni ai duk wahalar da ni da fita zama ta banza wallahi ai waɗannan mutane wallahi ba su da alƙawari to Allah ne akwai masallatai da aka kware fau alƙawarin wani ruwa fau har yanzu ba a yi kuri ba bari wala dan majalisa ma na jiha aiki ba ta na kai wallahi gaskiya assalamu alaikum wa rahmatullahi malam barka ne yawwa sallu zuwa yawwa ba Allah zuwa da Allah mudi nake nema ne kadada gani lahiya dai assalamu alaikum wa alaikum salam barka dai alhamdulillah malam wurin sai da mai na haka faɗa koko ba wurin sai da mai nake gida na haka faɗa sabo ne aka aiko ne to mudi ne kadada daga wato honorable Musa dan Tungulawa Allahu akbar ina ji yace a kawo mukullin mashin ne gata kai ta malam da Allah tsaya da Allah kai saki da Allah kai wazi maka mashin ni aka alƙawalin mashin da fishin kamar ya ga fishin kai wallahi ni aka alƙawalin mashin da fishin baba duniya ta sa haka aka tijjiga makulli haka gaban kowa an ka ci tullo an baka mashin shin tsaya ki tullo wato kina da lissa shi yabban mashin yanzu kina ne kuran baki na an kai kuran baki na nagode mallam Allah sa ka da alheri ga wanda ya aiko ni ga wanda duniya ta sa haka an kai dan majalisa yace yabban mashin har yanzu mashin din da wata yanzu kuma abin ya haka saurara tullo ke rigima ba ta yi da Allah salamu alaikum Allah ya taimake ka auren kai dade ga hannun ko daga habe ba lalle ya kawo kan majalisa Allah ya sa'a walla dan tungulana gashi ran kai da tun ana ka magana to ran kai da ka san mai tabe ya tayi ga lokacin tun ana fada tolake din ga yakiya yanzu kaga abin da ya biyo baya gare wallahi ba a cika mai ba to ashi atulwa assalamu alaikum ran kai da ina yi ni ya aiki lahiya nan na'am ba mashin ɗina na bayo na shiga uku sunan bature umaru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yau ina ga wani dindin sabon salon shiga kabari to kai mutum sai salame ko tsaba da mudi haba kai ko daga sai ai ma karan ka rike tunani jiya salamu alaikum ranka dai ba wanda dan majalisa nagode kware ubangiji Allah ya ida nuna da kai dai Allah ya saka da alheri yanzu tsaya ka ciya ka ce shi to ka ce shi to shi wanga dan majalisa waya ya tayi da shi wallahi da wada kai da alƙawari ba ka cika yanzu ni ba gani honorable wai har ya cika mal wallahi ya cika min malam mudi ni wallahi ita wa gabewa Allah ba ta yi tafiyar da kuma bane wallahi ba ta yi ba Allah wallahi ina sani haka mu wada mata wallahi ina mai tabbatar ma dan tungula wallahi ba shi ka bada kujerar nan ba mu da talakawa wallahi mu na mun kai tsaye sai mun ga ya ce mudi haka yake tabbas tsakani da Allah shekaran jiya gina wa kasa aka kire mu tabbas aka rarraba mana tsaba kuma yadda kaga an baka wanda ga har aka bantawa ganin muna da kusanci yankin ga sai aka ce to in binciki wane ne mudi mai kadada to shekaran jiya ai dole ke din mu guda alƙawari ne ya cika jiba maka yi
shin ana zama haka nan to ke ko kin baro turi to ka gani wallahi tun ke gaba ne yanzu da jari ba ki da su dan cika boye aka bugo to wallahi su dan cika boye haka suke mu wancan bayan Allah To, ka gani? abin da nake so gani ya Allah hada mu dan tungula dan Allah dan Annabi 2023 ya to kai mu da shi wallahi muna zama wallahi mu dole mu da mu ka bada ta wallahi haka dai wallahi mu ka bada ta to ni da ka balƙa wallahi mu ka bada tungula dan ba shi ka bada ba wallahi sai ka wanga abu na alheri wallahi dole mu dishi wallahi sai da tungulawa to inda aka alƙali ta ta hakki to ka gani wallahi abu da lantarki da titi mu za mu zarcewa ka wannan kam hada mu dan tungulawa ya shaye ma hawaye to shi Allah dan tulluwa ai magana ta kare haka jallen shi dan bane da aga gura magana ta kare to tsaya bari in faɗa ma tulluwa kana shi na abinda za mu yi yanzu kai kokari zuwa anjima ni in dai shari na ni zan mu malam ni zan zo wuce to na gode fa insha Allah eh anjima don Allah an sha ruwa ina jajanta miki baiwa Allah malam barka ina sara ma haushi tulluwa ni na koma sai an jima ake kama daura ni ka san abin da ya banta kai ci ga dan majalisar ga da ya tura yaro ne haka fa cikin zubin jama'a manya-manyan mutane ya jijjiga makulli ta hoga makulli ya tulluwa wa ka su ba da mashin ga ka ya taba mai alƙawari fa auki ya ki cika shi wallahi ina nan bisa kai ne ni wallahi bana faɗa ma kuma daga yau wallahi ya gudu fara ta da kai kan wani rabar kai ma alƙawari ya ki cika wallahi ƙarya ce dole sai ka ba da abu kan wani rabar Musa dan tungulawa wallahi komi na yi har yanzu ni na koma tsakanin da Allah komi na yi wallahi sai na tungula saboda mutum na mai alƙawari mutum na mai biyayya mutum na mai kai wurin faɗa ma kare da karo ya ta gidan sarki kaga haka shi kai yanzu ka duba a gani shin ba biyayya ta ba ka duba yaran ɗan tungulawa daga mai mashin sai mota amma ka duba gehen mu to bari faɗa ma har da mai ta yake ta babu na ni Allah na mai tabbatar ma tun mayan ƙasar ga wallahi ta suka ɗan tungulawa dole na kaga sarki kaga dafta yahaya kaga magajin rahi to kare da karo ma jarma ka dubi su alayyar ruta ɗan tungulawa su ba gani ya shi nije alayyar mai taken ɗan gwamna ka ji ya samu addu'a ya ne suka addu'a dole ya ci gaba ba dole ba in Allah ya ta tantu tuturi sai Abuja kai ko sai ka zauna a gida gida ka ci gaba da zai yi wallahi duk abin da uwaye ne sun ka ce shi wallahi shi na shiga to ji tuturi ba su yin gadi yawa gare su kai Allah kai mu wallahi za a yi gadi ni da za mu sai mutum dogo kai bari wala ma mata ta ciki gare ta duk Allah ya sa ta sauka kan su na dan tungula just za ta yi dula wallahi tallahi ai gaba ta wuce sai mamaki jama'a muna mata na uba ka jama'a an ba jagira kudi a wani lokaci sai dai a haga rege wurin uba kai an ba mudi wanda a yau a kodare Allah ya